Garzali Miko. Haka dan mazari. Ka dakata. Hawa. Ke, yi maganin ki. Na zo karkamin halin maza. To fa, ka faji abin da ta faɗa. Jama'a kaina baki da damuwa soyayya. Garzali, jiya na shiga ɗakin yayana bayan na fita sai ya ce wai ni ne na ɗauka masa kuɗi. Shiga ban ɗauka ba ba ta fita barawo ba. Kai, me kake nufi? Kana nufin ɓarawo ne ni? Ke, ki ji abin da yake ce mu. Kasan naka sai na gaba za ya guje ka ba. Ɓarawo fa yake ce mu fa, kina ji baki ce komai ba. Akwai gyara da kuskure. Tab, wallahi ba dan ke ba, sai na mar dukan tsiya. Ba tsoro ba.